Wannan bidiyon ci gaba ne bayan an iya calculating cycle, wato iya adadin kwanakin al'ada kenan. Bayan nan kuma yawanci sai a ce to yaushe ne lokacin da idan mace tana nema ta yi ciki za ta iya dagewa saboda ta samu abin take nema. To ina maganin kenan fertile days ɗinta, kwanakin da idan an samu gamuwa za ta iya samun juna biyu. Farko tukunna sai ta san cycle ɗinta. Ga wanda bata san cycle ɗinta ba, a description box na saka video wanda ne magana yadda ake gano cycle, amma zan iya bada shi in summary yanzu. Shine na ce samu kalanda ta sa a ranta ta yi tracking menstruation ɗinta na akalla wata 3 nan gaba. Al'adanta idan ya zo watan farko, misali a watan January, kowane rana ko da 20 ga wata ne idan ya zo, za ta yi cycling ɗin shi ta ce to wannan shine day 1. Idan ya zo a watan February, shi ma kowane rana ya zo ko 18, 19 ko 20, 25, sai ta sa cycling wannan ranar da ya zo a kalandanta, sai ta sa matsayin day 1. Idan aka zo wata na 3, in ya zo mata a February ko ya zo mata a March, shi ma za ta yi cycling ɗin shi ta ce day 1 ɗinta. Idan ta yi cycling ɗin shi a zo another day 1, yanzu tana da day 1 3 kenan, sai ta samu kwanaki nawa ne tsakanin day 1 in January da February ta ajiye a gefe. Kwanaki nawa ne tsakanin day 1 in February da kuma day 1 in March, sai ta ajiye a gefe. Idan ta same su sai ta tara su, idan ta haɗa su sai kuma ta divide by 2. Idan ta raba shi kashi 2, kwanakin da ta samu shine average in kwanakin al'adanta. Yawanci mata kwanakin al'adan su baya wuce kwana 28, amma akwai wanda suke da guntun al'ada wanda kwanakin shi baya wuce kwana 24 zuwa kwana 26 ta ƙara samu al'ada. Akwai wanda kuma nasu dogo ne wanda yake kai kwana 32 zuwa kwana 35, amma in yayi karanci ko kuma ya fi 35 to akwai matsala wanda nake ba shawaran ta je a duba ta. Yanzu idan mace bayan ta samu ranakun, ta gane cycle ɗinta, wato tana da kalandanta daban kenan na al'adanta, ba kalandan addini ba ko kuma kalandan boko ba. Wannan kalandan ne za ta yi amfani da ta san ranar da jikinta zai sakar da ƙwayan halittan ƙwai, wanda in ta samu gamuwa za ta samu juna biyu. Wannan rana na ce mishi ovulation day. Ovulation day in mace yakan kama ne ga wacce ta san cycle ɗinta. Idan misali kwanakin cycle ɗinta 28 ne, sai ta samu kalandanta ta irga kwanaki 14 baya daga kwana 28 ɗin nan. Ranar da wato ta samu al'adanta, kamar ranar farko na wani al'ada kenan ko, to sai ta yi baya, ta irga kwanaki 14 daga baya kamar 28, 28, 27, 26, 25, haka har ta irga kwana 14. Shine zai bata ranar da jikinta zai sakan ƙwayan halittanta, wato ƙwan jikinta kenan. Ko da cycle ɗinta dogo ne har kwana 35, ko kuma cycle ɗinta guntu ne kwana 24, ko kuma wanda aka fi samu wato kwana 28, ta dai kawai irga daga ranar da take tsammanin al'adanta, a wani al'adanta, wato ranar ƙarshe na cycle ɗinta, za ta irga kwana 14 baya. Ovulation yakan faru ne yawanci kwana 14 daga baya, wato in ta yi irge kwana 14 daga baya na cycle ɗinta, kwana 14 daga baya da cycle ɗinta. Yawanci ovulation ɗinta yana faruwa kwana 14 ne da suka wuce, idan ta irga baya kenan. So idan ta san cycle ɗinta, za ta iya san lokacin da za ta tsammaci. Dan misali kwana 28 take da, idan ta irga kwana 14 baya, zai kai ta zuwa ranar na 14 kenan a cycle ɗinta. To a wannan ranar ne ake tsammanin jikinta zai sakar da wannan ƙwai, inda ana fatan idan ya je ya samu ƙwayar halittar ɗa namiji, za ta iya samun juna biyu. Ba wai amma wai sai ranar ne kawai za ta iya dagewa ba, ana dagewa ne kwanaki 2 ko 3 kafin ko kuma bayan wannan ranaku. So kenan zai zama na her most fertile days, wato ranakun da za ta fi dagewa idan tana neman juna biyu, kwana 2 ko 3 kafin ko kuma bayan wannan tsakiyar al'adar nata. Ba fa idan na ce tsakiyar al'ada sai ya zama na kwanakin da ya saura al'adanta da kuma wanda ya wuce, wanda ta riga da ta yi a cikin cycle ɗinta, dole sai ya zama ɗaya ba. Kamar yadda na ce, idan dai kina neman juna biyu, kawai idan kika san cycle ɗinki ne abin da ake fara yi, sannan sai ki irga daga ranar da kike tsammanin al'adanki
to ki irga kwanaki baya. Daman fa da kalandan ki zaki yi wannan aikin, saboda ai ba abin da ya wuce bane, abin da ake so ya faru a gaba ne. Idan kin san yanzu misali muna watan July, kin san al'adan ki zai zo 20 ga watan August, to daga 20 ga watan August ki irga kwana 14 baya. A ranan da ya tsaya miki akai, a ranan ne zaki yi tsammanin ranan ovulation ɗinki, wanda shine ranan da zaki yi kokari idan kina neman juna biyu. Ga wacce kuma take gudun ba ta yi juna biyu, sai ta guji kwana 3-4 kafin ko kuma kwana 3-4 bayan wannan ranan da za ta yi makin as ranan ovulation ɗinta. Da fatan mun fahimta. Na gode.